Sarki na mai gidan Dija. Dauda Kahutu Rarara kenan yake yin waƙa da ya yi ma shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum, wanda yanzu ya zamana an samu wata ‘yar tangarɗa a kan mulkin nan. A Nijar mu ke da sansanin hujja. A inda yake cewa in dai magana ce ta ƙasar Nijar to sansanin hujja yana wurin su Dauda Kahutu Rarara. Sha sauraro lafiya a wannan channel ɗin nawa mai suna Mai Waƙa. Bazum yana ta yin A aiki. yanzu sayau mun fice cikin danja. Sabon na gaske yayi riba. Ga mai aikin da ba shi wasa ja. A ƙarshe yake cewa ga mai yin aikin da cikin aikin shi babu basaja. Wato a gaskiya shugaban ƙasa Muhammad Bazoum 'yan Nijar suna jin daɗinsa ƙwarai da gaske. Saboda in ka lura ma yanayin yadda mawaƙan suke. Bazum yana ta yin aiki. Jajirtaccen mutum kamar soja. Sabon na gaske yayi Ya riba. ba su kwada na goya ya san shi. Bazum yana ta yin A ƙasar aiki. Nijar yanzu ba ciwo ba shi. Sabon na gaske yayi Wani riba. ma'aikaci hakunan shi an ba shi. Bazum yana ta yin Gashi aiki. tattalin arzikinmu ya tashi. Sabon na gaske yayi Daidar riba. noma ta ɗaga kumin amshi. Inda Dauda Kahutu Rarara yake cewa to harkar noma ita kanta ta ɗaga a biyo shi da amshi, wato harkar noma ma a Nijar an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Bazum yana ta yin Tituna aiki. burjik an yi gasu duk sashi. Sabon na gaske yayi Bazum riba. ya daga 'yan kasuwar mu. Kada ku manta kuna samun zafafan kaɗe-kaɗe ne daga tashar Gonar Waƙa mai taken Mai Waƙa, Mai Waƙoƙi, waƙoƙin nishaɗantarwa. Sun tashi.